To all my kannywood, barka da safiya, yau muna safiyar talata. All the kannywood actors and actresses, G Fresh Alamin ne ke magana, aka Kano to California. Right. Allah Gafurur Rahim. Yeah, akwai wani bawan Allah a kannywood yanzu da Allah ya kawo mana shi, wanda gaskiya kun sani ina son mutum mai faɗan gaskiya da alƙawari, irin mutum mai alƙawari wanda duk alƙawarin da ya zaga kawai ya wallahi ina son mutum mai alƙawari. Wannan Abdul mai kwashewa, ina son mutum mai alƙawari. Kun san babban abin da turawa suka yi kenan a duniya ba, suka ci gaba, suka fi karfin kowa, saboda suna da alƙawari, suna da gaskiya a bakinsu, kuma suna da alƙawari. Yawa, su ba su damu da addini ba turawa, amma dai su suna da gaskiya. To tsabagen rike gaskiyar su ne yasa suka kai inda suka kai a yau. Ya kai maganan irin kasashen da kwata-kwata ba a wahala kwata-kwata. Ƙarshen matalaucin duniya ma irin ƙasashen turai za ga yana iya samun dala 2,000 a wata. Ƙarshen matalauci kenan, dala 2,000, not less than a ce wajen 400,000. Amma gaskiya you're highly welcome, gaskiya da irin creativity ɗinka, Abdul mai kwashewa. Yeah, Abdul mai kwashewa, yau muna safiyar talata. Gaskiya he's a very very nice guy that keeps promise. Yeah, ni inda mutum yana da alƙawari za ku kawai ina san shi. Yawa, ku manta da magana wani wai siyasa ko wani menene. Alƙawari is very very important, man. Believe that. Ya duk da dai yanzu an dan fara samun masu kokarin kawo maganan addini a cikin kannywood, waye gasar karatun alkurani. To wannan sai ku tafi islamiyoyi wanda za su muku wannan gasan. Kannywood acting ake da film, the talents. Yawa, the talent, the music, the creativity ake yi, ba wai gasar karatun alkurani ba. Kuma a wajen ahlus sunna ma gasa akan karatun alkurani ma ba kyau. Yes, so ni ahlus sunna ne wal jama'a. That's cool, y'all, man. G Fresh Alamin, don't get it twisted. Mu ba masu ci da addini bane, mu tsakaninmu da Allah muke abin mu kawai. That's right. Godiya nake.